Yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ziyarci jihar Kano domin gabatar da ta'aziyya ta babban attajiri kuma jigo na ƙasar Najeriya Alhaji Aminu Ɗantata tun bayan rasuwarsa wacce bai samu dama ko mu ce wadda take ransa bai samu dama ya zo ya ƙaddamar da ita ba. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiyar yau, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tashar tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wasu bidiyoyi da kuma bayanai da za su yi matuƙar baku mamaki tare da burge ku game da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, irin tarbar da ya samu a jihar Kano, yadda gwamna Abba Kabir Yusuf Balaraben gwamna ya tarbi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu tare da manya-manyan 'yan kasuwa da kuma jigo na jihar Kano gabaki ɗayansu suka tarbi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu dangane da zuwan da ya yi domin jajantawa ko mu ce domin yi wa ahali da iyalai da al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya ta'aziyyar wannan babban rashi da suka yi na Alhaji Aminu Ɗantata, babban ɗan kasuwa kuma attajiri sananne a duniya. Kamar yadda kuke gani, wannan bidiyo ne kai tsaye da muka samo muku na zuwan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu jihar Kano. Kamar yadda kuke gani yadda ya dinga gaisawa da manya-manya kuma jigo na jihar Kano, inda gwamnan jihar Kano gabaki ɗaya ya tattaro mutanensa suka taho domin tarbar shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu. Wannan rashi da aka yi a Najeriya ba wai ƙaramin rashi ba ne, rashin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da kuma babban attajiri na duniya Alhaji Aminu Ɗantata. Babu shakka wannan mutuwa ta yi matuƙar girgizawa tare da taɓa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, kasancewar waɗannan mutane guda biyu wanda suka kasance jigo a arewa da kuma Najeriya baki ɗaya. Abokansa ne kuma waɗanda yake hulɗa da su. Babu shakka mutuwarsu ta yi matuƙar taɓa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, domin kuwa Bola Ahmad Tinubu da kansa ya bayyana manema labarai irin yadda ya ji wannan mutuwa ba zai iya misalta ta ba. Alhaji Aminu Ɗantata babban ɗan kasuwa ne kuma attajiri wanda ya yi shura a ƙasashen duniya baki ɗaya, ba iya ƙasar Najeriya ba, yake da alfarma a ƙasashen duniya domin ya kasance ɗan kasuwa mai gaskiya irin shaidar da ake yi masa, sannan kuma ya kasance mutum mai taimako. Bayan mutuwarsa wasu abubuwan suka ƙara bayyana, irin yadda yake taimakawa marayu da mutane marasa ƙarfi, wanda yana da mutane waɗanda suke aiki a ƙarƙashinsa saboda sama da mutane miliyoyi. Sannan kuma Alhaji Aminu Ɗantata baffa ne a wajen ɗaya daga cikin wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka, wato Alhaji Aliko Dangote. Tabbas ƙasar Najeriya a wannan shekara ta yi rashi irin wanda ba za ta taɓa mantawa da shi ba, domin rashin Alhaji Aminu Ɗantata ba ƙaramin rashi ba ne a ƙasa, domin irinsu mutane ne masu girman gaske, mutane ne masu taimakawa, masu ba da kuɗinsu wa gwamnati domin a hidimtawa al'umma, maimakon a ce su ake bawa, su suke bayarwa a kodayaushe. Kuma Allah subhanahu wata'ala ƙara musu yake yi, wanda Allah ya yi musu arziki irin wanda sai dai su mutu su bar shi, ta dalilin taimako da kuma agazawa marasa ƙarfi da suke yi. Haka ta ɓangaren shugaba Muhammadu Buhari ya samu yabo a gurin mutane da dama, duk da cewa baka isa ka sami yabo 100% a rayuwarka ba. Dole in dai ka yi mulki, wani zai yabe ka, wani ko zai soke ka, domin duk yadda ka kai ga ƙoƙarinka tabbas ka ɓata wa wani. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana tare da su baki ɗaya, sannan ya ji kansu da rahama, mu ma ya kyautata namu zuwa. To kamar yadda kuka sani dai, kar ku manta kuna tare da tashar mu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Sannan ku faɗa mana irin ta'aziyar da kuke wa iyalan waɗannan mutane shugabanninmu da suka riga mu gidan gaskiya. Mun gode da ziyararku.